Fitowa za a yi waje. ki fito da shi ki mu gani me a ciki. Fito da shi mu gani. Yawwa, to ke kin fito da naki? Ke fito da naki mu gani. Wannan jikai kakta yage. Ai rubi biyu ne. Oh, man fetur din ne haka? Fetur ne nan kai. To, buɗe mu gani. Yawwa. A'a, haka ake ɗaure shi. To mayar mu gani. Ƙunshe mu ga yadda kuke yi. Mai la. Ke ma mai da naki. Mai da mu gani ya kuke yi kuke sawa a jaka. Wai. Karki fasa fa, sa a hankali, sa yadda kike sawa mu gani. Expert. To jazib din in kin sa jazib din. Yawwa. Ja. To rataya yadda kike ratayawa in kar a kama ki rataya an gani. A'a ba a iya rataya wannan. Me kike yi to aka kike dauka? A'a mota da an tsaye haka ban an ajiye su nan bakin abin ga da mota. Kaman kayan sawa ne a ciki. Ya dauka. To na gane. Wannan ba a Are you done?